Sarauniya TV, tashar al'umma. Ya samu wani cikin zuciyar kiki sani na daina wahala, kuma na mace sanadin so ke ce kin kaga masila. Ake fara da kyau mai yadda aikin mori salasala, matan garin mage da kin zan wasu fitila. Shi so bai da zafi ko kuma tausayi da yana kisa, idan ya ga dama wanda yake kasa sai kaga ya haye bisa. Ka zama fitila ta idanu na zo ƙara so kusa, abinda yake a ranka yake raina yau shi na fallasa. Kamar na zanyi yau lalle zane kwanan farin ciki, kin zaɓe na kin ban soyayya me zane yi miki. Shi so ya fi kyau da amana kalle ki ɗauki alhaki, kin gama fitilar zuciya gona na riske arziki. Shi tarin wadata baya zama gun masu haddama, mai kyau ko mara kyau ne da rasi da ganin kwaɗar rama. Zaɓi na kawai kai ne na yarda na maka hidima, in dai har da so dama na komai dole in yi ma. Wallahi na yarje da wanga haɗi, fiye da ke amon dace ake ta faɗi. Su mai san ka daidai ne na lashe baɗi, harshe na ta karkarwa ke ba ni siɗi. Daɗi ya ishe ni kawai na a ɗaka, in karin gume na kan ya zama waraka. Babu haɗi da wa da baɗi, turmi ka daka, kowa na sanarwa kawai ni kai na rika. To da wuri ki sa ɗamara fara gajiya, ɗauki zanar rufe katara kin fara biya. A mota ba ta kin tafiya ɗan har da giya, da dafa na kai ki saki inda yi na tsaya. Ni dai kawai ka ji tausayina, ka min afuwa, kai ne cika ta muradaina, soyayya kafuwa. Ka zama je da tunanina ba ma rabuwa, in har na bar ka masoyina sai dai mutuwa. Ma kawai ki ji tausayina ki min afuwa. Dai na bar ka masoyina sai dai mutuwa. Ni ma kawai ki ji tausayina ki min afuwa. Dai na bar ka masoyina sai dai mutuwa. Sarauniya TV, tashar al'umma.